Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Kai, gaskiya akuya ta ɗaya kaɗai na mallaka a duniya. Ta ba ta da lafiya. In na bari gaskiya ta mutu da matsala. Ya kamata in ga ta mun yi mata magani. Idan na bari ta mutu gaskiya da matsala. Hege baki. Hege baki. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ya aka yi ne abokin? Abun lafiya? Lafiya lau. Wallahi dakta wata matsala ce ta same ni. Mara lafiya ce nake da ita. Tana can a kwance. Dakta, so nake ka taimaka mu je domin a duba min ita. Dakta, a taimaka mun. To ba da mu akwai nisa wajen? Ba nisa nan kwanan nan ne. Muna shan kwana. A nan gurin yake. To shikenan insha Allah za mu je. Hege baki. Abokina ina mara lafiya ne. Ba kanan dakta. Ka ji ƙato. Wannan akuyar da ke gani ita kaɗai na mallaka a duniya. Kwana uku na zo na tarar ba ta shan ruwa, ba ta cin dusa, ba ta komai ranka ya daɗe. Hawa. Hauka ake ka ga mata biya ta dan ni ba ma hukunci ba. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.